An cimma wannan yarjejeniya ce a ƙarƙashin wani taro da gwamnonin jihohin Arewa suka gudanar a masaukin bakin gwamnan jihar Niger da ke Asokoro a birnin tarayya Abuja. Inuwar ta kuma amince ta shiga tsakani a rikicin kungiyar gwamnoni ta ƙasa da ya ci cinyewa ta hanyar hada kungiyar ƙarƙashin tsagin gwamna Rotimi Amechi da kuma wani tsagin a ƙarƙashin gwamnan Plateau. Jona Jang da yake jawabi bayan wani taron sirri gwamna babban gida Aliyu ya ce gwamnonin Arewa sun kuduri niyyar inke baraka da aka samu tsakanin gwamnoni kan bambancin jam'iyyu don ci gaban kasa. A jawabinsa na karɓan aiki kashin Shetima ya baiwa takwarorinsa tabbacin cewa a ƙarƙashin jagorancinsa gwamnoni za su tabbatar da haɗin kai wajen yaƙi da ayyukan 'yan tada ƙayar baya. Ya kuma ci alwashin yin aiki da takwarorinsa ba tare da nuna bambancin addini, ƙabila ko siyasa ba wajen tunkarar duk wani ƙalubale da ke addabar Arewa. To masu sauraro, wannan shine ƙarshen takaitattun labaran yau. Malam Kacella, gare ka. Abin shakki da labaran Arewa, rintuma Dandal Kura nan da dogon bin darasin da ku ya zo shi ke. Kun ji wasu wakil gwajin bawo. A yi amara wasu yanta a mai zanna karnodon dawe barnodon wakiltuma ruwalta mai laro karno ko zuna dalan har zana kuri yanzu ya tando ana yanzu kuri hayar ruwa mai to a mai zanna kitan abokan haram bai ada kalturo a wadda ma zai kudin tsaron da ya ranar da ariyar dono ko isi kuma ya sha ma na da bai dalan mutu zero sandi kuma ya ranar da ariyar din tsaron maro adarno mai to a mai zanna ada shemo ya kudada.